Kai, hanya Najeriya za a ci gaba kuwa? Ka zama dan iska, a ce ka zama dan iska. Ka kama sana'a kisiya. Na saro kifi lokacin damuna. Ruwa kamar zai shanye ni. Na yi iyo. Ni fa wanda zan kiwata nake so fa. To, ina kejin. Kejin me? Kejin kiwo mana. Kifi ne, shi kifi a keji ake sa shi? Wannan fa zomaye ne. Zomo ne. Haka zomo yake? Ina. Ka gani shegi. Na manta ina sana'a tuntuni ban san me nake saidawa ba. Haba. Na dauka zomo nake saidawa, ashe kifi ne. Amma dai kai baka da kai wallahi, dole mu kai ka da wanau. Me da wanau? Gidan mahaukata a duba ka. Oke. Ga shi tsirara ko nake duka na yagi. Duka na yagi. Haka ne tsirara? Mahauka nake ba? Kai ni ka daina bata min lokaci, banda lokacin bata ni dai wayannan in na siye su na watsa su a ruwa za su haifai kifaye nawa. Suna zullo. Suna zullo. Zillan me? A ruwa suke a yanzu. Nan ba ruwa ana ai. Oke. Ya shi a faranti ne. A faranti ne. To ni dai yanzu auna mun magani. To ina buhun? Me? Sabon buhu. Kai. A buhu za ka auna mun? Ma au kake so ba? Mana. Wannan ka haska ma ne? Wannan kamar kwadi dan ruwa. Kaguwa ce. Kaguwa ce. Me kaguwa? Ai, soyayya kifi da ai. Shekara da hankali. Wallahi. Shekara da hankali. To ai ni dauka na danyu ne masu rai. Amma tsaya. Ka yi bismillah kamun ka yanka kifayen nan? Ni ba. Ga shi na hanyar kaban cire wuka a jikinsu ba. Wukan me? Ga shi da wuka nan a jikinsu. Kai, ba shi da wuka bane, haɓa su ce nan. Oke. Na ɗauka wuka jirgi a jikinsu. Amma ina ka kalla kamun ka yanka? Gudu. Ka ce kifayen ba mu ne bane ke. Ba mu ne bane. Shi yasa nake jin suna dashi kenan. Ne mana. Ka san a jikin madaci aka yabe su. A jikin madaci aka yabe su. Kai dai malam ka ji bakan magana Allah. To na ga ma faraci zaka yi. Ba shi zai ba amma ai za ta min zafi. To, ga shi da ita ce na bayan ka. Na me? Na duka mana. Ai fara. Da ma kiwo akwai ka kuma. Na wancan kamar raƙumi ko? Raƙuma ne. Wane? Suke gudu raƙuma ne. Wancan ne awaki ne. Hoce, na shi akwai farare awaki. Kai da wanne ka sani? Ka sani na kiwo tun zamanin Saddauna. Kuma ma kiwo ta komai sai kada. Na kiwon kada. To a yaya ake kiwon kada da ke cikin ruwa? Na to, ni ma ba gan da kata kai ba dan ruwa ne ni yayi. Haba. Dan ruwa ne. To. Allah kawo kasuwa, Allah ya bada sa'a. Ma sa ma yaji bai. Na me testing din ma sai na zan sai abi. Me testing? Kun dan. Nan jaraba hake nan? Hoce. To ko cutar da na kunna maka ta ci batirin 20. Ko cutar da na kunna ta ci batirin 20. Wannan kai shafa ai fadi ko? To ka ci guda nawa kenan? Ba kai dan testin da yayi. Ka ci guda nawa? Ni ban sani ba. Ka ci 3. Bari mu gani. 600. Me? Guda 3. Me 600? Kifin. Kai ka ce gwal? To wanda ya fi gwartin da ci za ka yi. Hello Blessing. Da annan shigo. Zo mana. Kudin fa. Hello Blessing. Excuse me da Allah 2 minutes. Kudin. Oke Blessing kin ƙara so? Oke kina cikin ɗakin gari na shigowa. To bari shigo Blessing, sorry baby, sorry baby. Dama nan hotel ne? Sorry baby. Dama hotel ne? Sorry, to gani na shigowa da Allah. I miss you, sai na shigo. Ki samu ruwan wankan. Kunna hita wata ita ruwa da. Shi kenan. Dama hotel ne? Hotel ne? Mana. Ba kuwa kai? Ba kuwa dai. To, mutumi na. Zan yafe ma kudin kifin. Mutumi na. Ya za a yi nima da yawan iskancin da na yi. Ban taba hawa ba. Haba. Na rantsi da Allah. Me kake so yanzu?
ta bulesin din mata iba mutum biyu. Mota ce da za ta ɗebi mutum biyu ko me? Kai kaya na ce fa. To ana gaban da nauyi. Na me? Ban da nauyi. To hawa kanta za ka yi? Ha? Me kuke? Ina ruwanka da abin da muke yi to? To ban kudi na. Na me? Ba kudin kifi na. Ki kudin kifi? Eh. To, ka dai san a buge dai ba za ka buge.